Wannan kenan, ko me alaƙar matar tsohuwar jarumi wato Adam A. Zango wato Jamila, wadda aka fi sanin Jamila a cikin shirin fim ɗin Labarina, da tsohuwar jaruma fitacciyar jaruma wadda a yanzu haka ludayinta na kan dawo tun lokacin farkon fitowarta wato Jamila na Gudu, yayin da aka nuna su a cikin gida ɗaya suna farin ciki suna hira. Tsohuwar jaruma wadda aka fi sani da Jamila na Gudu dai ta taka rawa a fina-finai tun zamanin da zuwa da na yanzu, wadda tun da ta fara tashe ta bar tarihi har yanzu tana nan ludayinta na kan dawo. Jaruma wadda aka sani da Jamila ta cikin shirin fim ɗin Labarina, tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango, wacce a kwanakin baya ta fito ta yi tsokaci akan wasu maganganu dab da lokacin bikinsa. A da can an san tana yabon tsohon mijin nata wato jarumi Adam A. Zango, kasancewar yanzu haka an ji ya angwace. Bacin wata hira da aka ji a kafafen sada zumunta, ta bayyana cewa daman can shi yake daƙile ta, yayin da a yanzu haka daraktoci a cikin masana'antar Kannywood ɗin ke rububin ɗaukarta suna sa ta a fina-finai masu dogon zango. To a nan abin tambayar shi ne, shin masana'antar Kannywood me matsalarsu da sauran jarumai 'yan uwansu, yayin da aka samu wani darakta ya fito ya tsokaci akan wannan lamarin. Ya bayyana cewa ita wannan masana'antar ba ta da halacci, sannan kuma ba ta da gwani, ko kai waye yanzu yanzun nan za a iya yi maka rashin ba daidai ba. Daraktan ya ƙara da cewa yanzu da zarar ka yi samu matsala da mutum, jira yake a ce ka samu matsala da iyalinka, da ta fito cikin shirin fim zai ɗauke ta ya dinga sa ta wai don ya ɓata maka rai. Me yasa harkar take zama a haka ne, yayin da ita wannan jaruma da kuma sauran wasu jaruman da suka rabu da mazajen nasu suka dawo kuma ake yawan ɗaura su a cikin shirin fim ɗin? Shin bai kamata a ce in jaruma ta yi aure ta dawo a ƙyale ta, a daina sa ta domin kar su dinga fitowa ba? To a dai cikin jaruman da suka yi aure suka dawo kuma ludayinsu ya ci gaba da garawa, akwai Hadiza Kabara, wanda tsohuwar matar jarumi ce Muhammad Kabara. Ta bar masana'antar lokacin ta na kan dawo kuma ta dawo yanzu haka ludayin nata ya dawo kan dawo dai. Sannan ga wannan wadda asalinta ma ba 'yar fim ba ce, ta fara fim ne bayan fitowarta daga gidan tsohon jarumi wato Adam A. Zango. A yanzu haka jarumar ta ɗaukaka, tana nan kuma tana tashe. Wannan ƙalubale ana ta cece-kuce a kansa a cikin masana'antar tsakanin daraktoci da furodusoshi da kuma jarumai. Shin wani irin shawara za ku bayar a game da jaruman masana'antar Kannywood ɗin da irin halin da suke fuskanta? To ku danna mana subscribers, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa sanarwa.